yan comment section, kaga yan comment section, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na taba rubutu akan yan comment section, nace da yan liking da yan comment section da masu comment, yan comment da yan liking da yan sharing, waɗannan abin guda uku wani kawai fa Allah ma za a zaga sai ya sharing. Wani babban abu za a faɗa mummuna sai ka je ka danna like, kuma like ɗin ka yadda, saboda shi bai ma sai da ake danna like ɗin ba, ka fa yadda da zagin da aka yi kenan in radda aka yi tare da kai. Haka ake dannawa ko? Haka mai kallon ƙasan shi ne yake nuna turka ya tur da abu, amma ka danna mai haka, to in zagin Allah aka kai haka, ka yadda kenan haka jinjina ma wanda ya zagin. Kuma kai ba da haka ba ni haka kai ba, jahilcinka ne na wanne ake dannawa baka sani. Ko kuma wani sai a yi wa'azi sai ya zo ya danna dariya. Dan emotion ɗin na mai dariya sai ya danna shi, sai ya nuna dariya. Dariya mai kenan? Izgili. So da haka ilimin ma yadda za a yi amfani da social media ma ba mu da shi. A wajen comment ɗinmu kaga ana ta shiririta. Wajen liking ka ta ganin shiririta. Wajen mai sharing abinda bai kamata kai sharing ba sai kai sharing ka ɗauka. Wasu a ce an zagi Allah sai mutum ya ce babarin tutura mutane su ga an zagi Allah. Shi wanda ya zagi Allah ka taimake shi yanzu zagin ya yaɗu. Ai kamata ya daga nan ma ka ƙi a ga abin ya taƙaitu ma bai je ko ina ba. Wasu gani yake in ya yaɗa mutane suka ga an zagi Allah to kamar ya ƙara me ya samu lada. Mummunan abu taƙaita shi ake, ba a son yaɗa shi. Shi yasa wani sahabi da aka wa Nana Aisha kage ya je ya faɗa yadda aka yi ma bulala 80, ba fa shi ya kagen ba. Kawai zo aka faɗa shi ma ga wani kaji an ce Aisha kaza, da aka zo aka kama shi sai da aka yi ma bulala. Hassan bin Sabit radiyallahu anhu sai da aka yi ma bulala 80. Gashi babban sahabi ne, amma saboda wani ya gaya masa shi ma ya faɗa sai da ya sha bulala 80. Saboda wani labarin na kage ne, na sharri ne, na cin amana ne, labaran ƙarya ne, amma sai ga mutum ya yi sharing yana ta yaɗawa. Saboda haka halayen mu sai mun gyara su, ɗabi'u mu sai mun gyara su.